lokacin da Allah ya ce ya isa bana Maryam, ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta linnasi, kai ne ka ce wa mutane ittakizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, ku rike ni da ni da mamata koma bayan Allah. Allah ce kai ka gaya musu. Kaga da shi da mamasan Allah kawai sai ya sa min dunillah. A anta qulta linnasi ittakizuni ilahaini ko min dunillah, kai ne ka gaya wa mutane ittakizuni ku rike ni wa ummiya da mahaifiyata min dunillahi koma bayan Allah. Ko shi aka bautawa tunda shi ba Allah bane, an yi shirka. Dalilin da yasa Allah ya kira su kafirai kenan. Kuma watan ka kalli hadarin abun. Wato idan kai laifi ma Allah sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah, maganar ma ba za a tada ita ba ranar alkiyama. Annabi ya ce wadda ya tuba ma laifi kamar bai yi ba ne, daidai ne da bai yi ba. Ina so ku duba girman maganar nan. To amma idan shirka ne, ba fa kayi ne ka tuba ba, raba maka aka yi sai an kira ka an tambaye ka. Shi ba bai fa bauta wa kansa ko mamansa ba, wasu ne suka bauta mishi, bai yarda ba da izininsa ba, amma sai da aka kira shi akan magana. Wato ka gane yadda kazantar shirka take, ka dubi yadda Allah yake ɗaukan maganar shirka da girma. Jama'a mun fahimta? Qala subhanak, sai ce Allah tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin, yace ai ba zai yiwu gare ni na faɗi abin da ba haƙƙi na ba. Bauta, yace Allah bauta me ya haɗan da bauta ne? Yace ba haƙƙi na bane. Ba zai yiwu na ce amun abin da ba haƙƙi na bane. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, yace Allah in kuma na faɗa na ce su bauta mini, Allah ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka san ban faɗa ba. To ba bai faɗan ba, bai faɗan ba. Duk ayoyin nan zaka ji innal ladina tad'una, wadda kuke kira koma bayan Allah. Saboda haka daga lokacin da mutum ya zo ya tuntube zai faɗi sai ya kira shehu, to an samu matsala. An samu matsala. An samu matsala. To yadda abin yake, don Allah kai ka tsaya ka fahimci addininka da kyau. Mu ɗauki farkon manzo annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.